Uzaka kwana gana maganata Ngarewa jikina katababa Tuyamaza ima mkulaka Nzini wani watumwa siyata Mkarea ushikarika Dala gamu kullum mota da ka dan wanke me zan shiga cike wanka. Okay, a wanke ta? Eh, dala ka tabbata ka wanke me kai zan zanna. Kaji? Okay, yanzu aka fita ne. Yanzu ne nake son fita da Allah. Je wanka ne. Ka gane? Ka tabbata dala ka wanke me kaji. Mhm. A to shikenan. Dala ka kawo mota fa. Okay, gashi nan zan. Celebrity. Tag celebrity. Tu me bi du me bi. Kwali yang er baby. Do maybe. Allah sarki ai kace wani damu ai kai na ga kin yi kalar talauci sai sa ma na dauke ka a fata wallahi ni dan gidan ai wannan ne Elsamat sai Elsamat to ai baba na ne saboda muna yin yawo ne a can sai aka dawo da mu Najeriya aka sa na amaryan abata amma ke waye baban ki wallahi ni baba na Maka da Allah dan talaka mun ga irin ku ne wallahi kasa ba na son shigowa gurin nan fa amma yanzu kiyawa na makaranta kike kin yi mare a baki ya kamata kin mare a baki wannan motar ma zan iya baki ta ba wannan mara ba shi wani gamu ke Allah ya daki da rabai Allah kina da passport sai mu tafi ai sai mu tafi Malaysia mu je can mu dawo wallahi ina da rabai na dai rabai Ki san dun mu bane a yan talakawa, zaki zo kina ga mutane. Eh kacci ga yin magana.